ƙasa ta Najeriya, duniya mai zamani ne. Wayyo duniya me ke faruwa ne? Labarin cikin duniya daɗi ko wuya ne, ya kamata mu gane ashe zancen banza ne. Ba gidan zama bane, ba gidanka bane, ba gidanki bane, ba gidanku bane, babu komai babu kowa, ba gidan gado bane, duniya kasuwa ne, ya kamata mu gane. Na fahimci komai da lokaci ba zance ne bane, ashe zancen banza ne, ya kamata mu gane. Arziki ba gode, ɗaukaka lokaci ne, na san ilimi bai yiwa ne, talauci azumi ne, talaka ka fahimci ka gane. Mulki lokaci ne, sarauta ma lokaci ne, komai da ka ganshi lokaci ne, zance na haka ne. Idan hankali ya tafi hankali ne ke dawo da shi, yan uwa na ku daina fishi. Duk musulmin gaskiya in ya ce Allah sai ya kai gaci, mu ba tunanin me za mu ci. Duk abin da aka ce da gaskiya to san bai ɓaci, sai mu ƙara juriya, mu daina shariya. Duk wani wanda ya zalunce ka bar shi da Allah ɗaya, ko sarki ko mai mulki ka bar shi da Allah ɗaya. Alkawari an kaiwa tallaka to yau ba ko ɗaya, sannan ba zama lafiya, talakan ƙasa ba lafiya. Ba abinci ba magani, babu aiki a sansani, samarin mu sun koma magani. Ba ruwa ba wuta babu ilimi, sansa babu ilimi, talaka na shan wuya, Allah sarki ɗaya. Mu ta wasali ga manzo Muhammadu, manzo na ɗaya, mun bi shi za mu ga gaskiya. Amana ce gare mu mulki ko sarauta gaba ɗaya, in an mu kwatanta gaskiya. Ga sako zana bawa mai mulki ko mai dukiya, mai sarauta har da kai, dan kasuwa ma har da kai, mai aikin hannu har da kai, kai talaka kai ma har da kai. Banci da kowa ba, dukanmu masu laifi ne, laifi gaba ɗaya, to mu ji sako gaba ɗaya, sai mu danke gaskiya. Dan fada ne na manzo ɗaya, manzo na kairin lamiya, komai za mu yi gaskiya.